Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro za mu so ka biyo mu a cikin wannan shiri domin mu nuna ma wata shida season 2 episode 10. Idan har kana so ka kalli wata shida a cikin wannan tashar zamu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar karara sannan ka gyara zama karka da kunnuwanka domin kallon shirin. Amira ya isa haka. Na muku laifi kuma ba ni da wani abu da zai iya goge girman wannan laifin da na yi muku. A halin yanzu ba na farin ciki da kasancewa yarku ko kuma tsatson wannan gida. Amma don Allah ina roƙonku, don Allah ku yi haƙuri ku yafe min wannan girman laifin da na aikata muku. Amira ki tashi. Abin da kuka yi bukata mun same shi. Allah ya rike cikinmu a matsayin rayayya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Amira. Na'am Daddy. Kin yi laifi mai girma. Kin bijire mu dukkan umarnina. Sa'annan kin tsallaka layuka da sharruɗa da na gindaya miki. Saboda haka a wannan gaban, Amira, dole ne a hukunta ki. Daddy bana da na sani ko na dama da dukkan wani hukuncin da za ka ɗauka a kaina inda yara kan zai faranta maka rai. Kawai ka ɗauka inda abin da zuciyarka ta ayyana maka ne a kaina. Amira. Na'am. Menene dalilin da ya sa kika ce ba za ki dawo gida ba? Ko da na tura kuɗin fansarki, sa'annan sai ki buɗe baki ki ce ba za ki dawo gida ba. Kin zaɓi ki mutu da Lailu idan har muddin ban aika da kuɗin fansansa ba. Tambaya nake yi, ina buƙatar ɗansa. Ina buƙatar ɗansa. Don Allah Daddy, duk wata amsa da zan baka na san ba za ta zama mai taushi a gare ka ba. Amma don Allah ka bar mu wannan in bar shi a cikin zuciya ta amsa tambayar nan taka. Kawai ni abin da nake roƙo shi ne don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Kai haƙuri Alhaji. Yanzu ba lokacin faɗa ba ne. Ka riƙe fushinka ka mai da shi cikin zuciyarka. Idan ba ku manta ba a wancan satin an tsaya a nan ne. To idan har ka biyo mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka za mu sa ma shi gashi nan yana tafi, ka danna mana subscribe. Ko ka san a addinin musulunci idan baka yarda da Annabi Isa ba, watan Yesu almasihu, kai ba musulmi ba ne? To bari in ga maka na biyu. Ko ka san mu ma musulmai mun yarda da cewa Annabi Isa bai mutu ba, zai dawo ƙarshen duniya shiryar da mutane, kuma dole ne kowa ya bi shi? Ban sani ba. Wannan shine ilimin addinin da ba a barin ku matasa ku sani. Shi yasa ake haddasa fada tsakanin musulmai da kiristoci. Babban bambancin mu ɗaya ne, shine yadda da annabin ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Akan yar uwarka sanda ina gaya maka ka rike ta amana, ku daina gaba da juna, ku daina faɗa da juna. Idan har kana so ka ci gaba da kallon dukkan fina-finan da kake so a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa. Hakan zai baka dama daga mun saki sababbin shirye-shiryen mu su zo muku kai tsaye. Sannan muna ƙara jaddada muku da cewa nan ba da jima ba za mu saka muku wata shida season 2 episode 10. Mun gode da sauraron mu.